Mutane da yawa idan suka kalli kansu a jikin madubi ba sa gamsuwa da kamanninsu, sai wani ya ji me yasa bai kasance dogo ba, ko kuma mai kiba ko siriri, ko kuma me yasa idanuwan shi ba su da kyau, ko kuma hancin shi ya zama dogo ko siriri kamar yadda yake ganin na wasu. Idan ka taɓa jin irin wannan to kana inda ya dace. A cikin wannan bidiyon za mu faɗa muku hanyar da za ka bi domin ka gamsu da kamanninka. Ka shirya? Assalamu alaikum, ni ne Mus'ab Hassan. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, ka danna alamar subscribe. A yayin da ka kalli kanka, ka sani ba wai kana iya kallon kanka da idanu bane, kana kallon kanka da kwakwalwarka ne. Kowane sashi na jikin ɗan adam, kowane aiki da kake aikatawa yana da alaƙa da kwakwalwarka. Misali, mutum ko da ya rufe idon shi a yayin da aka taɓa shi zai iya jin a inda aka taɓa shi. Bari mu gwada akan Usman. Ka rufe idonka, idan na taɓa ka sai ka faɗa ma inda ka je. Faɗa na dama. Yawwa. Idan har yanzu kana tare da ni a cikin wannan bidiyon, ka danna mun alamar like. A wasu cututtuka waɗanda ba su da yawa akan iya samun tangarɗa a jikin lakar mutum ta yadda mutum ko da an taɓa shi in dai baya gani ba zai san an taɓa shi ba. Bincike ya nuna cewa kashi 65 na mata ba sa gamsuwa da kamanninsu. Me yasa 'yar uwata? Haka kuma kashi 43 na maza su ma ba sa gamsuwa da kamanninsu. Ba sai na ce komai ba. Haka kuma bincike ya nuna cewa kashi 12 na mutane ne waɗanda idan aka kalle su ba tare da jin komai ba za a yi da cewa waɗannan masu kyau ne. Kashi 88 kuma kowanne yana da nakasansa. Mun san cewa ɗan adam tare yake bai cika 10 ba. To saboda haka ya kai ɗan uwa ka sani cewa idan baka gamsu da kamanninka ba, ka sani ko ne kuka fi yawa. Sannan yana da kyau mu sani cewa kamanninka ba su ne suke bayyana wane ne kai ba. Halayenka, ɗabi'unka, iliminka, nasarorinka waɗannan sun fi muhimmanci sama da kamanninka a ɓangaren rayuwa. Waɗannan sun fi muhimmanci wajen bayyana wane ne kai ga mutane. Ya ɗan uwa, ya kamata ka sani cewa a rayuwa ya danganta da yadda kake so ka ga kanka ne. Za ka iya ganin kanka a haka ko kuma a haka. Allah subhanahu wataala da kansa ya bayyana mana cewa ya halicci ɗan adam ne a mafi kyan sura. Saboda haka duk yadda surarka take, ka sani tana daga cikin sura mafi kyau wadda Allah ta'ala ya halitta. Waɗanne hanyoyi ya kamata ka bi domin ka samu gamsuwa, ka samu yarda da kanka? Na farko, ya kamata ka daina kwatanta kanka da wasu. Za ka iya ganin wani ya fi ka kyau na zahiri, amma kuma idan ka lura za ka iya ganin kai ka fi shi wani abin. Ka fi shi basira, ka fi shi wadata, ko ka fi shi wani ƙwazo. Kowane ɗan adam akwai inda Allah ya ajiye mishi baiwarsa. Ya kamata ka zaɓi abokai na gari. Abokanka suna da tasiri mai girma game da tasirin gamsuwa da kanka. Idan kana cikin abokai waɗanda suke baka ƙarfin gwiwa, rayuwarka ba ta ta'allaka ne ga kyan surarka ba. Rayuwarka ta ta'allaka ne da halayenka, ta ta'allaka ne ga nasarorinka. Saboda ka ya kai ɗan uwa ka sani cewa kamanni na zahiri ba su ne ma'auni na nasarar ɗan adam ba. Mutane da yawa sun samu nasarori a duniya, sun kafa tarihi, wanda kuma yawancinsu ba kyawu na zahiri ne ya ba su wannan nasarorin ba. Sannan kana magana akan kyau ne. Kyau shine abin da mutane suka so su gani a matsayin kyau. Wannan ya baka mamaki? Misali, a ƙasar Thailand dogon wuya shine kyau. Bari mu zo nan kusa ƙasar Ethiopia. Ko ƙasar Ethiopia akwai ƙabilu waɗanda suke yaƙa leɓensu su saka wani abu a ciki wanda a gurinsu wannan shine kyau. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Ina fata kun ƙaru da wannan bidiyo. Kada ku manta da alamar like, sannan ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki domin al'ummar musulmi ta amfana.